Sani Ahmad Ɗanbaiwa haziki haka zalika kuma ɗaya daga cikin hazikai kuma ingantattun mawaƙa na harshen Hausa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani zazzafan shiri namu na yau. Kada ku manta da sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da Instagram, domin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara kawo mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zuba muku zafafan ayyuka namu akai-akai. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa kasance ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa na harshen Hausa, domin haka dai kada ku manta da danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar na ƙararrawa domin sake kasancewa da mu akai-akai da zarar mun saki sabon shiri namu. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa kasance ɗaya daga cikin fitattu ingantattu haka zalika kuma hazikan mawaƙa na harshen Hausa, wanda idan har kai doka waƙa za ka ji a duniya ana matuƙar yayinta, sannan kuma ana matuƙar ƙaunarta. Domin fa duk inda ka zagaya a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya za ka ji ana jin waƙoƙin wannan fasihi haziki haka zalika kuma fitacce wanda duniya take mara jin waƙoƙinsa. A domin ji da gani ko kuma sauraron wannan waƙa tasa mai suna Kamanni, to fa dole sai ka ci gaba da bidiyon mu a cikin wannan tasha tamu ko kuma wannan bidiyo namu, domin shine zai kai tsaye inda bidiyon yake ko kuma kai tsaye inda za ka samu bidiyo. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa da zarar fa ya doka waƙa, musamman ma dai wannan waƙa ta mai taken suna Kamanni, to fa dole za ka ji fa duniya tana matuƙar ƙaunar salon wannan waƙa ta sa. Kada ku manta da sharing bidiyo namu, sannan kuma ku mana comment na yabawa, shawarwari haka zalika kuma da abubuwan duk da ba a rasa ba, haka zalika kuma ku mana like a bidiyon namu, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zuba muku ingantattu haka zalika kuma ƙayatattun shirye-shiryen mu masu cike da nishaɗantarwa duk a cikin wannan bidiyo namu. Na fi tabbata da lallai zahiri yi mana share bidiyo namu da kuke zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da Instagram. Ina matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar mu ci gaba da zuba muku ingantattu fitattu haka zalika kuma hasken ayyukan. Kada ku manta da share bidiyo namu. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya kasance fitacce haziki kuma ingantaccen mawaƙi, wanda idan har bai ka zagaya duk inda ake jin waƙoƙi na harshen Hausa, to fa dole za ka ji ana ƙaunar wannan waƙa ta sa, sannan kuma ana matuƙar rabonta. Domin fa shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana da abubuwa cike da burgewa haka zalika kuma da abubuwan ban mamaki duk a cikin salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa idan har ka saurari waƙarsa sau ɗaya kuma ka saurare ta na ɗan ƙaramin lokaci, fa dole za ka ƙara sauraron ta, domin fa ya riga da ya iya waƙa fiye da tunanin masu tunani. Domin fa idan har ka saurari waƙoƙin wannan fitacce haziki, to fa kai kanka sai ka ji fa ya tafi da kai. Kada ku manta da yi mana like da comment da shawarwari da kuke ba mu akai-akai. Mun gode da kasancewa da kuke tare da mu a daidai wannan lokaci.